Shamsu Simkade tare da Mustapha Gamajo dauke da wakar majalisar babban fada da ke kofar marusa bayan gidan Tankore. A sha sauraro lafiya. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Ayari muka yau domin mu wake masoyan ranmu, da silar suke godon mu tsaftace al'adar mu. Mu zama da mutunci a cikin kasna tijar mu. Rabbana sanya su zama su ne alƙiblar mu. Kowa ya sani a garin mu lallai muna son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Ni abu ɗan soja na taho zan wake amina, ya bar kauna ta gaskiya ni bakin shiga raina. Rabbana ya Allah ban amina ta zamtsani na, da bala'i gwamma bala mai daɗin suna. A bagen soyayya ni amina nake son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Sanusi na fati gaddi malam ne sunana, sunan in ka duba suna ne babban suna. Ni ko a ina ne zan fura da wannan suna. Na gode Allah tun da Fatima na kaunana, a bagen soyayya ni da santa nake rufe kyaure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Yusuf Tamin ne angon Hafsa mai kaunata, duk wanda ya ganta ya san na yi dacen mata. Taimaka mani momi bani Hafsat in aure ta, jama'a na murna sun ji Hafsat ta mini gata, sun ga mai alkunya wadda za ta yi biyayyar aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Ibrahim Cikom nan Maroko ne lakabina, na gode Allah rukayya ita ce rushina. Taimaka mani baba ka bar rukayya ta hasken raina, wasu za su ji daɗi makiya kuma ransu ya kuna. Ai wannan shine tallatawar ina son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Usman Guntuni Maryam ce mai kaunata, na gode Allah babanta na kaunata. Subhanallahi mamanta tana kaunata, walhamdulillahi yan uwanta suna kaunata. Na yi wannan roƙon ajiya maganin wata Ajiya rana. maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Ibrahim Kata ni Talatu nake wakewa, Allah ya haɗa mu ajiya ta ba ta rabewa. Na san na dace tun da na samu ya mai baiwa, a garin mu na Talatu ita take haskawa. In na aure ta za a yi mata babban jeri. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Baiwa daga Allah nuna fati na sanya raina, ita dai na ibudi dan ta share mun kokana. Sani ya mai kunya rabbana ya ana miki rana, da zaki amfani da duk ilimin ki gidana. Ko arabiya shi yasa na laƙe mi aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure. Da neman ƙarin bayani 081-32-5-3-6-7-1-5 ko kuma 080-32-20-35-77. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure.
shine sunana. Yau da gobe na Allah na aje maganin wata rana. Da shafa'atu za mu yi rayuwar mu da tsantsar kauna. Ni Lawal na yarda shafa'atu na ganta gidana. A fagen soyayya shafa'atu ce nake son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Zainab da Amina Abubakar sun bani sarauta. Duba don Allah gani yaro sai 'yan mata. To ai ba komai zan aje maganin wata rana. Kaunar su gare ni can gaba za ta yi mini rana. A fagen soyayya su biyun zan aurata. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Injiniya Nuruddin shi ne babban sunana. Bilkisu nake so ta zamo mata a gidana. Mai kyawun siffa kin fi 'yan mata a gurina. Kyawun halinki da tarbiyyar ki shine kwaɗayina. Zaki mamaki tabbas in muka yi aure. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Tukurti ke ne ko ina ka ji an furtawa. Idan su ce aka bani dole ne ni in godewa. Rabbana musama'u kaga shi ne ya yi mini baiwa. Firdausi da tike za mu taka rawar birgewa. A ƙasar soyayya Firdausi nake son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Aisha sai an gwada ni Sulaiman kin mini gata. Na gode Allah na aje maganin wata rana. Sunan ki da kyawu tafiyar ki tana mini yana. Yanar soyayya wadda ke lullube bakina. In kasa kalamin so da kauna sai na jo. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Wanda bai ajiye ba za ya ɗauka ba komai daɗewa. Ni Adamu jeje da Aisha Allah ya haɗawa. Ikon Allah ne ajiya ta bambancewa. Aisha zan nuna da gari sai ai bawa. Wannan baiwa ce don na samu kuma namu. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Mustapha na Halimatu ya ki zo nan taho Sadiya. Ya anta Halimatu son ki nan zo ba jayayya. Ya zumar soyayya yar uwa ta zo ta rabarya. Sirrin soyayya ta yasa ni nake tuna baya. Tsananin soyayyar gaskiya za ta kai mu ga aure. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Hassana da Kabiru kun yi sa'a a wannan aure. Auren soyayya sai ku sha shi zaman ku kumore. Tunda an daura sai ku yi haƙuri ku zauna tare. Na gaida kawaye da 'yan uwanki da suka yi jere. Su ne za su yi ƙoƙarin kai ki ɗakin aure. Ajiya maganin wata rana ya fi idan muna son aure. Gamajo mai waka na yi ne maganin wata rana. Mu gaba ɗaya ya zamo dole in gaida ku. A aminin masi aminu yana kaunata. Aminu dogo na Alhaji Saddi Oga Audu. Dole in gaida ka. Kasirajen nefa dole in gaida ka. Autocin Oga dole in gaida ka. Kaga Dija Umar dole in gaida shi. A gama kafinta in gaida shi. Injiniya Nuruddin dole in gaida shi. Baba Adoni dole in gaida shi. Mustapha Atikalle dole in gaida ka. A cikin baitin nan ajiya maganin wata rana. Ajiya maganin
wata rana ya fi idan muna son aure. Ajiya maganin wata rana ya fi aidan muna son aure.